Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanku da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Ku kasance tare da mu domin jin labaran mu na yau. Labari ne akan jarumtar Sayyida Zainab alayhi salam a filin Karbala, wanda ni Nusaiba Auwal nake jagoranta. Dalilin jarumtar Sayyida Zainab alayhi salam da rawar da ta taka wajen isar da saƙon Karbala. Sayyida Zainab binta Ali alayhi salam na daga cikin manyan mutanen da suka taka muhimmiyar rawa wajen isar da saƙon da ya biyo bayan aukuwar Karbala. Jarumtarta, iliminta, haƙurinta da tsayuwarta akan gaskiya sun kasance wani muhimmin sashi na tarihin Karbala. Bayan shahadar Imam Hussein alayhi salam da sauran shahidan Karbala, lamarin bai ƙare a filin Karbala ba. Sayyida Zainab alayhi salam ta ɗauki nauyin bayyana wa mutane abin da ya faru tare da kare martabar Ahlul Bait alayhi salam da manufar da Imam Hussein alayhi salam ya tsaya a kai. An bayyana cewa a lokacin da aka yi waɗanda suka tsira daga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa Kufa da Damascus, Sayyida Zainab alayhi salam ta yi jawabai masu ƙarfi inda ta bayyana abin da ya faru a Karbala tare da yin tir da zalunci. Jarumtar Sayyida Zainab alayhi salam bata tsaya ne kawai kan ƙarfin hali ba, ta haɗa da ilimi, basira, haƙuri, iya magana da kuma fahimtar manufar da take karewa. Duk da irin wahalhalun da ta fuskanta bayan shahadar Imam Hussein alayhi salam, ta ci gaba da isar da saƙon Karbala. Wannan ne yasa ake ganin cewa Karbala bata tsaya a ranar Ashura ba. Shahadar Imam Hussein alayhi salam ta kasance a fagen gwagwarmaya, yayin da Sayyida Zainab alayhi salam ta taka muhimmiyar rawa wajen isar da labarin wannan rana zuwa ga al'umma. Jawaban Sayyida Zainab alayhi salam sun zama wata hanya ta bayyana gaskiya abin da ya faru, tare da hana a rufe tarihin Karbala ko a manta da manufar Imam Hussein alayhi salam. Saboda haka, tunawa da Karbala ba wai tunawa da shahadar Imam Hussein alayhi salam kaɗai bace, har ma da tunawa da irin rawar da Sayyida Zainab alayhi salam ta taka wajen ci gaba da isar da saƙon bayan Ashura. Darasin Karbala. Babban darasin da wannan tarihi yake koyarwa shine cewa gaskiya tana buƙatar waɗanda za su tsaya su kare ta, musamman a lokacin da ake ƙoƙarin rufe ta. Da jinin Imam Hussein alayhi salam aka rubuta tarihin Karbala, yayin da juriyar Sayyida Zainab alayhi salam aka ci gaba da isar da saƙonta. Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi da iyalan gidansa, ya bar mu a masu hidimtawa Sayyida Zainab alayhi salam. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar SC Press TV domin jin sababbin labaranmu wanda suka taka muhimmiyar rawa a addinin Musulunci.